Kamar yadda na alƙawaranta muku cewa zan hakaito muku asalin bayanai game da hare-haren da ƙasar Iran ta kai zuwa ga ƙasar Amurka. Lallai Iran a wannan karo ta samu gagarumar nasara wacce aka ce kusan tun hare-haren farko da aka yi a wannan yaƙi babu wata nasara da ta kai girman wannan. Ma'ana dai a taƙaice a iya cewa ƙasar Amurka ta tsokano tsuliyar dodo kenan in ji Bahaushe. Wato ƙasar Iran ta kai farmake-farmake a wurare da dama a ƙasar Iran. A wannan karo cikin ƙanƙanin lokaci Iran har ta kai hari gurare ƙasashe kusan guda 7 kuma ta yi munanan ɓarna musamman a ƙasar Kuwait. Ƙasar Iran ta kai hari wani guri da ya ba ƙasar Amurka mamaki, wato maɓoya ma'ajiyar makaman ATACMS missiles ground to the ground missiles da ƙasar Iran Amurka take amfani da su tana kai hari wa ƙasar Iran. Wato maɓoyarsu fa nan ƙasar Iran ta kai farmaki. Shi ne za ku ga wannan bidiyon yana ta yawo a kafafen sada zumunta, wani guri yana ci da wuta yana hayaƙi. Aka ce har zuwa yanzu wannan guri yana ci da wuta, mutane ba su san me ya faru a wannan guri ba. Wato wannan guri ma'ajiya ne na makaman ƙasar Amurka da take amfani da su tana kai farmaki zuwa ga ƙasar Iran, wanda kwata-kwata su kansu ƙasar Amurka ba su taɓa tunanin a ina ƙasar Iran ta samu bayanan sirri har ta yi tunanin ta je ta kai farmaki wannan maɓoyin makaman nasu ba, kuma ta cimma target a inda ta kai wannan farmaki ta yi nasarar tarwatsa wannan gurare. Wannan lamari ya ba wa ƙasar Amurka mamaki. Haka zalika ba iya ƙasar Kuwait ba, a Jordan ma ƙasar Iran ta kai farmaki, wadda ta kai farmaki wani sansani na maɓoyar MQ-9 Reaper drones, wato wasu jirage marasa matuƙa da ƙasar Amurka take amfani da su masu tsananin tsadar gaske, wanda a nan ma ƙasar Iran ta kai farmaki ta yi nasarar tarwatsa wannan gurare. Haka zalika kuma banda nan ƙasar Iran ta yi nasarar lalata inda ake refueling ɗin warships na ƙasar Amurka, ake zuba musu man fetur a wannan sansani. Ƙasar Iran ta ƙara nasarar tarwatsa wannan guri. Daɗin daɗawa shi ne jirgin yaƙin ƙasar Amurka, wanda ƙasar Amurka ta zabura ta turo shi wai zai zo ya buɗe Strait of Hormuz a ci gaba da wucewa, saboda for now Strait of Hormuz is closed, babu magana wucewa. Ƙasar Iran ta farmaki wannan jirgi kuma ta tarwatsa shi. To jama'a wannan fa shi ne kaɗan daga cikin mummunar rashin nasara da ƙasar Amurka take ci gaba da fuskanta a wannan yaƙi da aka dawo ruwa. Suna ta tunani cewa irin komai ya ƙare, an ba su shawarwari a NATO summit kawai su dawo su ƙarasa ƙasar Iran. Menene rage? Duk ƙarya ce, ba su da komai, labari suke badawa, irin suna ma ƙasar Amurka barazana. Irin in kuka dawo yaƙi za a ji ƙasar Iran tana yawan cewa idan Amurka ta kuskura ta dawo yaƙi gadan-gadan za ta ɗanɗana kuɗarta, wanda su kacokan kawai suna kallon wannan a matsayin wani labari ne, irin kawai su ma suna ɗan cika baki ne, suna ba su tsoro, amma a zahiri su suna ganin cewa ba sun gama ƙarar da komai. Musamman shugaban ƙasar Amurka an ji shi ya nanata wannan abin ya fi so 100. Mun gama da komai na ƙasar Iran, sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa, ba su da komai, babu makamai, misil ɗin ma 'yan kaɗan ne. Haka yake ta cewa saboda ya ga idan aka ɗan dawo yaƙin ƙasar Iran ba ta ɗaukar abu da zafi, bai fita ɗan harba missiles 3, 4, 5 fa a zo kuma a daidaita ta ci gaba da tattaunawa da su. Wanda suke kallon hakan kamar a matsayin gazawa ko kuma lallai da gaske makaman sun ƙare, shi yasa suke irin wannan salo. To amma fa a wannan karo lallai fa makaman nan ba su ƙare ba, sun ɗanɗana kuɗarsu. Waɗannan gurare da na faɗa muku mummunar ɓarna aka ma ƙasar Amurka, ɓarna mai girman gaske mai nauyi. Sai nan da ɗan sati ɗaya ko 'yan kwanaki kaɗan za ku ji an zo an fara analysis an ƙona musu dukiya ta kai ta biliyan kaza, kamar yadda ake maganar daga fara wannan yaƙi zuwa yanzu jirage kawai na ƙasar Amurka ana magana an tarwatsa sama da 43. To yanzu kuma yaƙi ya ci gaba, waɗannan sansani sun ci gaba da fuskantar uƙuba. Maganar da nake muku fa yanzu haka CENTCOM na ƙasar Amurka sun ba da umarni manya-manyan jiragen yaƙin nan fa su fara ja da baya, su fara barin mashigar Strait of Hormuz, domin escalating, in abu ya escalating ƙasar Iran tana iya farmaka wannan jirage ta musu mummunar ɓarna. Ni na rasa ma me ƙasar Iran ɗin take jira. Ai da waɗannan jirage kamata ta fara, musamman na sojoji da jiragen yaƙinsa da suke kan wannan hanya. Ai nan ya kamata ta fara tarwatsawa gabaki ɗaya kafin ta ci gaba da kai ma waɗannan sansani hari, tunda dai ga sojoji a gabanta, su ya kamata ta fara farmaka. Sai dai waɗannan sojoji karo na farko kenan da aka yi musu hari bisa yunƙuri da suka yi da American warship, suna so su wuce ta wannan hanya su gwada su ga yaya. Wallahi a ƙasar Iran ta amfani da anti-ships missiles ta farmaki wannan jirgi kuma ta yi nasarar samun sa, wanda labarin da nake gaya muku yanzu haka CENTCOM
ta ba da umarni jiragen yaƙin ƙasar Amurka su yi gaggawar ja da baya, su nesa da ruwan ƙasar Iran domin farmaki zai iya ci gaba da sauka a kansu kuma za a yi mummunar ɓarna. To wannan fa shi ne. Mutanen nan dai ina ganin sun latsa sau ɗaya, sun latsa sau biyu, sun latsa sau ba adadi babu hanya. Duk ta inda suka ɓullo a shirye ake a maida musu da martani wanda hakan baya musu daɗi. Wato kawo ya zuwa yanzu da nake gaya muku yaƙi fa bai ƙare ba. Ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi, ana ci gaba da harba makamai. Su ma ƙasar Iran Amurka sun ci gaba da harba makamai musamman a kudancin ƙasar Iran irin su Qasim Islands, irin su Sirik da dai gurare irin su Hormuzgan da dai gurare da yawa a yankin kudancin Iran suna nan suna ci gaba da kai farmake-farmake a wannan yanki. Ita kuma ma ƙasar Iran ɗin tana ci gaba da retaliation. Insha Allahu abin da na tattara game da bayanan retaliation ɗin da ƙasar Iran ta yi da kuma abubuwan da aka lalata ma ƙasar Iran su ma insha Allah zan zo in kawo muku rahoton su. Sai kuma labari da ya dinga faranta ma al'ummar duniya rai, mutuwar bazata da ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka wato Lindsey Graham ya yi, wanda mutane da yawa ba su san wannan mutumin ba. Ai ina ganin wannan mutumin yana ɗaya daga cikin kanwa uwar gami, wato wanda suka tsaya kai da fata a cikin sanatocin ƙasar Amurka, suka tasa sojoji da mahukuntan ƙasar Amurka sai an ga bayan al'ummar musulmi a faɗin duniya, ba ma maganar wai iya ƙasar Iran ba. Wanda ya wannan tunani ya yi kuskure. Wato nan sanata yana ɗaya daga cikin mai mummunan tsatsauran ra'ayi wanda bai ƙaunar kowace ƙasa ta al'umma a gabas ta tsakiya, kuma shi ne ƙashin bayan Yahudu a cikin sanatocin ƙasar Amurka. Yana ɗaya daga cikin wanda duk wani ƙuduri da zai taimaki ƙasar Yahudu a gabas ta tsakiya su ne suke tsayawa kai da fata sai an tabbatar da shi. Hatta maganar wannan yaƙi da ake ciki shi ne gaba-gaba na tunzura shugaban ƙasar Amurka, shi ne allies na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ƙeƙe da ƙeƙe da yake matsawa kai da fata sai an ga bayan ƙasar Iran. Wannan mutumin ya daɗe akan kujerar mulki, an ce yana cikin siyasar Amurka tun kusan 2002, tsoho ne mai kimanin shekara 71, wanda aka ce ba zato ba tsammani wai bugun zuciya ya same shi ya yi mutu a fuji'a ya mutu. Sai dai an ji wai iyalansa sun roƙa kada a bayyana ba duniya irin raɗaɗi da wasu abubuwa da suka faru a yayin mutuwar tasa. Wannan wace irin mutuwa ce? Wannan mutuwa dai akwai lauje cikin daɗi, akwai kuma ƙalubale a cikinta. Yanzu ina ganin cikin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dole zai ɗori ruwa, hankalin shi zai mugun tashi, zai ga ai ya ma girma wannan, shi da yake about 80 years, wannan kuma gashi ɗan shekara 71 ya fice lahira ta wani dalili da ake ikirarin cewa bugun zuciya ne, wanda dai shi ne abin da ake bayyanawa a zahiri, amma ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa da suke ƙarƙashin ƙasa da suka janyo sanadiyyar mutuwar tashi. Wannan shi ne abin da yake faruwa ta ɓangaren wannan sanata wanda al'ummar duniya suke ta murna da mutuwar tasa, wanda ana ganin a cikin jigajigai na ƙasar Amurka da ake mafatan ɗagawa su falfala can, yana ɗaya daga cikin gaba-gaba. In ka cire irin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ka cire mataimakin shi JD Vance, ka cire Pete Hegseth, waɗannan guda ukun, to ina jin wannan mutumin shi ne na huɗu wanda a ƙasar Amurka dai suke da wannan tsatsauran ra'ayin akan ƙasashen gabas da tsakiya ko kuma al'ummar musulmi ma a faɗin duniya, domin su ne ƙashin bayan ƙasar Yahudu. Duk wani taimako da tallafi su za su tsaya kai da fata su tsaya mata sai an cimma wannan tallafi an kuma zartar da wannan ƙuduri. Yanzu kuma akwai ragowar ire-irensa da suke cikin wannan cabinet na ƙasar Amurka, su ma muna addu'a Allah ya kawo ƙarshensa gabaki ɗaya domin al'ummar musulmi ta zauna lafiya. Domin shi rikicin gabas na tsakiya da kake gani, ka daina gani ana yi da ƙasar Iran, ba wai iya ƙasar Iran ba ce matsalar waɗannan turawan yamma, duka ƙasashen musulmi ne. Wasu dai ƙasashen sun riga sun yi nasara a kansu, waɗanda kuma suka musu taurin kai shine suke biyo musu ta irin wannan hanyar su fatattaka ƙasashensu. Dukan mu da ku shaida ne, ba abin da bamu gani ya faru a irin waɗannan ƙasashen Larabawa ba. Wasu ai sharrin suna da wani nau'in makami, sai an shiga an je an fatattaka ƙasar a gano ba su da shi, kamar irin yadda aka ma Saddam Hussein, wanda aka ce ai shi ma ƙasarsa ga irin waɗannan makamai da ake zargin yana da su, amma bayan an je an fatattaka ƙasar an ruɗe ƙasar aka zo aka gano bai da shi, wanda har yau ƙasar ta ƙara dawowa normal. Yanzu haka a cikin ƙasar Iraki ba akwai mayaƙa ɓangaren da suke supporting ɗin ƙasar Iran, akwai mayaƙa ɓangaren da suke supporting ɗin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, akwai kuma waɗanda su kuma ɓangaren gwamnati ne da ɓangaren Ahlus Sunna sun fatattaka ƙasar sun bar ta cikin chaos da tashin hankali. Ku duba a Libya har yau Libya ta ƙi dawowa seti, ita ma a watsa take. Ku duba Afghanistan yadda aka ma Afghanistan, an basu su ma cikin bala'i. Ku duba Syria an basu cikin bala'i. Yanzu ga Iran da yanzu tun ana irga wata ɗaya wata biyu sati biyu yaƙi zai ƙare, wallahi yanzu yaƙi ya kai gaba ma a san ranar da zai ƙare ba, haka za a yi ta jan shi.
Kamar haka ne aka fara a ƙasar Rasha, kamar wasa sai ga Rasha yanzu ta shafe shekara 4 tana cikin na 5 tana cikin gwabza yaƙi. To irin wannan salo suke amfani da shi su fatattaka dukkan wata ƙasa ta musulmi, ba sa taɓa zuwa su ga ana rikici su dakatar da rikicin. Jama'a ban sani ba ko al'umma sun fahimci wannan. Ga gurare nan ana rikici, ku je ku dakatar da rikicin a ce an daina, ba sa yi, amma za su iya samar da sabon rikici da nufin ana cutar da wani. Ban sani ba ko ƙwaƙwalen wasu yana fahimtar irin wannan tsarin na ƙasar Amurka. Yanzu misali, ai ana faɗa a Sudan, su yi amfani da ƙarfin soja mana su zo Sudan su dakatar da wannan yaƙi, su hukunta mara gaskiya, masu gaskiya a taimake su. To ba za su yi ba, suna gefe ba ruwansu, ku kashe kanku. Haka suke, wannan shine tsarinsu. Yanzu yaƙin da ake yi a Ukraine da Rasha inda gaske ne, ai suna da say a ɓangaren Ukraine. Idan da ba daban tallafin ƙasar Amurka ba, Ukraine ai ba za ta iya yaƙi da Rasha ba. Amma ba su dakatar da yaƙin ba, kullum bulbul makamai suke suna cewa an cuta Ukraine, saboda haka sai sun ƙwato ‘yancin da ba zai taɓa ƙwatuwa ba har abadan abada. Haka zalika a gansu suna famfo wa Taiwan cewa Taiwan ai kada ki yadda ƙasar China ta ce za ta da ke cikin ƙasarta, su ci gaba da neman yadda za su sera musu da makamai a fara sabon yaƙi. Haka lamarin yake. Haka su dawo ɓangaren South Korea nan ma su je su ba da labari mara daɗi. Da na ce South Korea sai wata kalma ta faɗo da ya kamata in saka muku ita a cikin wannan labari, wadda wannan gaskiya ce mafi girma da na taɓa ji a wani shugaba ya faɗi, duk da dama shi wannan shugaban dama ai kwarta-kwar yake ma ƙasar Amurka. Wato ya kawo point wanda wannan point ɗin ya kamata dukkan wani ɗan adam mai hankali ya riƙe wannan point ɗin daga lokacin maganar ya ji zai iya goyon bayan wani mutum a waɗannan ƙasashe guda biyu kuskure ne. Maganar da shugaban ƙasar South Korea Kim Jong-un ya yi shi ne, ya ce idan da gaske ne dakatar da irin ƙasashe irin su Iran da ƙasarsa daga mallakar makaman nukiliya gaskiya ne. Ya ce to shi ya yadda zai lalata makaman nukiliyar shi. Sun yadda ƙasar Iran ma ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, amma idan yaƙin da gaske ne, to a fara da sauran ƙasashe aminan ƙasar Amurka da suka fara mallakar wannan makami ba bisa sahalewar dokokin duniya ba. Maganar da nake muku shine a yanzu haka a faɗin duniya ƙasashe guda 9 ne suke da makaman nukiliya, wanda halastacce ne duniya ta amince su mallaki waɗannan makamai, amma sauran duka sun mallake shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Kuma wani abin mamaki, ƙasar Amurka dukkan allies ɗinta na ƙud da ƙud a cikin ƙungiyar NATO ta ɗauki makaman nukiliya ta je ta girke a cikin ƙasashensu, irin su Germany, irin su Ingila da sauransu. To yanzu misali sai ya ce to ya yadda idan da gaske ne waɗannan ƙasashen guda 5 da suka mallaki waɗannan makaman wanda duniya ta yarda da su, a bar su ne, amma sauran kuma waɗanda suka mallaka wanda allies ɗin ƙasar Amurka ne, to a fara ta kansu a ƙwace makaman nukiliyan a lalata shi ya zamana ba su da shi, to su ma za su amince a zo a kwance nasu. Na san wannan ita ce gaskiyar da ba za a karɓe ta ba. Kun ga wannan ai shi da gaskiya, idan da gaske so kake ka hana mallakar wannan makami ta ƙa'ida wanda ba su cancanta ba kada su mallake shi, to ai akwai allies ɗinka wanda suka mallaka, to shikenan fara da su, idan ka gama da su sai ka zo kanmu, mu ma mun yadda za mu kwance namu. To ƙarya suke yi, ba za su fara haka ba, kuma wannan shine ƙa'ida. Kamar misali kana da ɗa ne mara ji sai ka ƙi mai faɗa, ka ji kana ma ɗan maƙocinka faɗa ka ce baya ji, kaga wannan rainin hankali ne, ba wanda zai yarda da wannan. To irin wannan tsarin kenan. To kun ji yadda gaskiya take, ba maganar a mata rufa-rufa ko a saka kwaskwarima a cikin wannan bayani. Wannan shine gaskiyar da shugaban North Korea ya faɗi, Kim Jong-un, wanda na ce tabbas wannan ya yi wani bayani mai matuƙar muhimmanci, kuma shi a nashi ɓangare dama ya ce ai yanzu ne ma ya ɗora ɗamarar ci gaba da haɓaka wannan makamai domin kare kansa da kuma tunkarar dukkan wata ƙasa a faɗin duniya da ta nemi ta yara gefe ta ce za ta kawo masa farmaki. Jama'a nan zan dakata, zan ci gaba da bibiya insha Allah, ku biyo ni a bidiyo na gaba, musamman zan kawo muku da safe insha Allah, zan hakaito muku abubuwan da suka faru a wannan dare. Wassalamu alaikum warahmatullah.